Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barkamu da sake kasancewa da ku a cikin channel din mu ta Zabiri TV. Okay, ba tare da bata lokaci ba, kamar yadda kuka gani a jikin sunan bidiyon shine yadda zaka samu kyautar katin kira na waya har na naira 6,000 kyauta. Okay, to kai tsaye kafin mu shiga zuwa gabatar da tutorial din, idan wannan shine farkon zuwanka a cikin channel din ta Zabiri TV ko kuma ka dade a ciki to amma ko baka yi subscribe a cikin channel din ba, okay yanzu haka zan jira ka to sai kai subscribe kafin mu shiga zuwa cikin wato bidiyon. Ok, to godiya nake mutumi na da danna mana subscribe da kai a Zabiri TV. Yanzu haka zaka dinga samun dukkanin bidiyon da muke ɗora. Sannan kuma idan ka yi subscribe din ka za ka ga kararrawa ta bayyana, sai ka taba wajen da aka sa all. To daga nan duk bidiyon da muka ɗora za a sanar da kai a notification kan cewa mun ɗora sabon bidiyo. Ok, to kai tsaye mu shiga mu nuna muku wannan application da zaka samu damar samun wannan garabasa har ta naira 6,000 har fiye ma da haka. Yawwa barkamu da shigowa zuwa cikin bidiyon. Kamar yadda na faɗa muku, zan sa muku link ɗinsa a description na wannan bidiyo, ta yadda da zarar ka taɓa shi zai kai ka yadda za ka yi download ɗinsa cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Ok, to kai tsaye da zarar ka yi download ɗinsa sai mu zo mu duba shi. Wannan ita ce fuska ta application da kuke gani kamar haka, sai mu taɓa ta domin mu buɗe application ɗin. Da zarar ka buɗe application ɗin za ka ɗan jira shi, ya danganta da yanayin network ɗin da kake da shi a wajen. Idan kana da ƙarfin network za ka ga yana saurin buɗewa. To a yanda ya kawo ma wannan fuskar sai ka taba agree and continue, sai mu taba shi kamar haka. Ok, sai mu taba allo a nan wajen. A yanda muka taba allo za mu dan jira shi, kai tsaye za ka ga ya kawo mana wannan fuska, sai mu taba get nan gashi na ana nuna mana kamar haka. Ok, a yanda muka taba get sai mu dan ƙara jiransa domin zai dan jira mu, zai kawo mana wata fuska ta daban, sai mu ita ma mu bi ta yadda za mu yi amfani da shi cikin sauƙi kenan. Ok, to kai tsaye za ka ga ya kawo mana wato ainihin claim nan, sai shi ma mu taɓa shi kamar haka da kuke gani. A yanda muka taɓa claim sai mu jira shi, to kai tsaye zai kawo mana wannan waje. To abin da za ka yi shine sai ka taɓa wajen da aka sa wannan gashi, wajen da aka sa font din nan gashi nan, wajen da aka sa wato ainihin font, sai ka taba shi kamar haka. Ok, to a yanda ka taba kai tsaye zai kama wannan fuskar, kai tsaye sai ka sa number wayarka a nan wajen. Ok, to kai tsaye gashi nan mun gama sa number mu, sai mu taba wajen da aka sa continue kamar haka. Ok, muna taba continue kai tsaye za mu jira shi, za a turo wato ainihin code da za ka yi samu dama ka shiga zuwa cikin application din. Kai tsaye sai mu jira su domin su tura mana. Ok, to kai tsaye bara mu fita mu duba mu ga sun tura ko ba su tura ba. To kai tsaye ga code din nan naga alamun sun shigo, sai mu shiga gashi nan da kuke gani. Ok, gashi nan sun tura mana code din gashi nan 630, sai mu koma zuwa cikin application din mu sa su. Ok, to muna gama sawa za ka ga ya ce please wait, to kai tsaye za ka ga kawo ka zuwa wannan fuskar, sai mu taba wato ainihin claim. Ok, sakamakon mun jima mana amfani da shi, kai tsaye ka ga ya kawo mana kan cewa muna da diamond guda 11,849. To amma idan kai amfani da application din da na kawo ma, ko in ce wannan link din da zan samu a description, kana gama yin downloading din sa, idan ka zo zai baka dama a nan za ka ga an sa nan plus 20, sai kai ta yin offering har sai ka bude sau 20 din nan. Kana buɗe sau 20 za ka ga ya baka dama diamond ɗinka sun ƙaru da yawa a nan wajen. Sannan sai ka zo wajen da aka sa invitation code ɗin nan kamar haka. Idan ka zo za ka ga ya baka dama ka sa invitation code. Mu sakamakon mun sa, to kaga ya nuna mana you have already submitted invitation code. To kai kuma idan kai ne kai download ɗinsa kana a matsayin sabon amfani da shi kenan, za ka ga kana taɓa wajen invitation code ɗin nan zai baka dama ka sa nambobi, sai ka sa 1114. Gashi nan ta bayyana muku a fuskar sikirin, sai ka sa 1114. Idan ka sa 1114 to kai tsaye za ka ga sun ƙara baka kyautar diamond wajen guda 6,000 ko kuma 600 da dukkanin su za ka gani dai sun bayyana ma. Kada ka manta code din da za ka sa a wajen shine 1114, shine za ka ga sun baka damar diamond ɗinka ya ƙaru. Ok, to wace hanya za mu bi domin samun damar yin amfani da wannan diamond ɗin? Ok, to abin da ya kamata mu yi sai mu zo nan wajen da aka sa diamond ɗin da kuke gani kamar haka, sai mu taɓa shi.
Muna taɓa shi zamu ɗan jira shi domin ya buɗe ya kai mu wajen da za mu yi amfani da diamond ɗin a cikin wayar mu. Ok, to anan kai tsaye za ka ga ya kawo mana nan muna da damar sa katin naira 70 kenan, nan muna da damar sa kati na wato ainihin 300. To yanzu misali diamond ɗin da muke da shi guda 11,849, a nan a ƙasa za ku ga sun sa mana muna damar sa katin 115. To yanzu misali mu za mu yi amfani da wannan naira 70 ɗin domin mu sa katin, sakamakon amfanin mu da muka fara yi da shi kenan yanzu haka. Ok, to kai tsaye nan sai mu sako, sai mu taɓa confirm. Ok, to kai tsaye kun ga gashi nan number mu ta bayyana ma a wajen, sakamakon dama na faɗa muku muna amfani da shi. To idan ka zo kai kuma a nan za ka ga ya sama sai ka sa plus, kada ka sa plus, kawai ka sa 234, sai ka tsallake ziran sai ka sa 81. gashi nan dai kamar yadda ka duba sosai kamar yadda muka amfani da shi a nan wajen, kai ma haka za ka yi, ka sa number ka, number da kake so ka sa katin a ciki kenan. Idan MTN ce sai ka zo ka sa nan ka, sakamakon number ta mu MTN ne sai mu taɓa wajen da aka sa MTN. Ok, to kai tsaye kana taɓawa idan ka gama sa number sai ka taɓa ok a nan wajen. Sakamakon na ga mun kun yi amfani da shi za ka ga nuna mana wannan rubutun, to kaga ba zai ba mu dama mu sa katin ba sai dai zuwa gobe kenan. A rana zai baka dama ka sa katin sau ɗaya. Misali idan ka sa yanzu to ba za ka samu damar ƙara sa katin ba sai gobe kenan. Wannan ita ce hanyar da za ka bi domin sa katin a ciki. Ok, to wace hanya za ka bi domin kuma samun diamond ɗin da za ka dinga amfani da shi wajen sayan katin? Ok, to misali ana iya samun diamond ɗin ta fuskar gayyatar wani abokinka ka tura masa link ɗin ya yi downloading kai tsaye. Yanzu misali kamar yadda na faɗa muku na sa muku link ɗinsa a description na wannan bidiyo. Idan ka yi buɗe application ɗin kada ka manta code ɗin da za ka shiga a nan wajen, da su ne za ka samu damar yin amfani da shi ka samu ƙarin diamond ɗin a nan wajen. Ka sa 1114 shine za ka samu damar ƙarin, za ka ga sun baka diamond wajen guda 6,000 ma ko kuma ƙasa da haka ko fiye da haka. To misali idan ka zo ƙasa nan haka ga nan wajen an sa comment zone, yanzu misali idan ka taba za ka ga an sama more gift a comment zone. To hakan yana nuna cewa kada ka goge application a cikin wayarka, saboda nan gaba za su iya bude shi ma kuma wajen da za ka iya samun diamond ne. Adadin diamond ɗinka shine yadda za ka samu damar sa katin a cikin wayarka kenan. To sannan kuma sai mu zo zuwa nan wajen kamar haka lucky spin, sai mu taba shi ma. Muna taba shi kai tsaye zai kama wannan fuska kamar haka. To kai tsaye ka ga muna da spin din guda, lucky spin muna da guda 3 kenan. Kawai sai mu taba start a nan wajen kamar haka. To kaga wannan abun yana ta zagayawa, dukkan abin da ya tsaya shi za a bamu, yana ta zagayawa gashi. To kaga ya tsaya akan wato ainihin diamond guda 2,000. To kaga yanzu har mun samu karin diamond 2,000 a cikin wayar mu kenan. To kai tsaye sai mu taba ok, sai mu sake taba, muna da sauran taba guda 2, sai mu sake taba start gashi kamar haka. Sai mu jira shi ya ƙara zagayawa. Kai nan fa mun yi sa'a gaskiya, kaga ya ƙara ba mu dama mun samu wato ainihin diamond guda 500 kenan. Ok, saura taɓawa ɗaya, sai mu sake taɓa start. Gashi na yana zagayawa. Ok, to ka kai tsaye ya ƙara ba mu dama mun samu wato ainihin diamond guda 500 kenan. Ok, to yanzu kai tsaye idan kuka duba za ku ga da muna da diamond 11,000, to yanzu ya kuma 14,849. To yanzu misali kamar yadda na nuna muku a baya, idan muka samu dukkanin wa'annan diamond din da kuke gani, to idan muna so mu yi amfani da su wajen sayan kati sai mu ƙara taɓa kansu kamar haka. Sakamakon ana sayan kati ne sau ɗaya da diamond din a rana, to shine yasa ba zai ba mu dama mu saya ba, da sai mu saya a gaban ku domin ku sake gani. To kai tsaye amma zan ƙara nuna muku hanyar da zaka bi domin ka sayi diamond din da hannunka, ko in ce da kanka har na tsawon adadin da kake bukata. To kaga yanzu misali a nan muna da diamond guda 14,849, a ƙasa ya bamu dama muna da dama da zamu sa kati 149. To za ka ga nan kuma akwai kati da za ka iya sa a wayarka 50,000 kenan, shine kana da diamond guda miliyan 51,500. To kaga abin da yawa kenan. To za ka iya misali za ka iya bari kai ta tara diamond ɗin, kai ta tarawa, sai ka tara da yawa sannan sai ka zo nan ɗin ka sai adadin katin da kake bukata iya san ranka. Ok, to kai tsaye wannan ita ce hanyar da za ka bi domin samun kyautar kati har fiye da miliyan 50 ma duka ne za ka iya bukata, ya danganta da adadin diamond ɗin da ka tara.
wannan ita ce hanyar da zaka bi. Ok, to kada ka manta hanyar da zaka bi kuma domin yin invite na friend, to kai tsaye gashi nan an sa invite. Ok, za mu dan ƙara kuma. Ok, to kai tsaye ma dai zai iya kawo ka nan wajen kamar haka, sai ka taɓa nan wajen kamar haka, kana taɓawa zai kawo ka wannan fuska kamar haka. To kai gashi nan ya sa invite now, a yanda ka taɓa shi zai kawo ka haka, sai ka zaɓi ta social media wanda kake bukata kai tura link ɗin sa domin yan mutanenka ko abokananka su yi amfani da shi wajen yin downloading na application ɗin. To amma kada ka manta na faɗa ma wannan code ɗin guda 4 da na baka su za ka yi amfani da su wajen sawa. Misali idan ka yi downloading na application ɗin, idan ka dawo baya, idan ka zo nan wajen shine za ka sa wato ainihin 1114. Kana shiga zai baka dama ka sa code ɗinsa, za ka sa invite code sai ka sa 1114, su za ka yi amfani da su wajen yin sa wato ainihin invitation code. Ok, to kai tsaye wannan shine karshen bidiyon. Idan kana da abun da baka gane ba ko kana da tambaya, ka rubuta mana a wajen comment, insha Allah za mu baka amsa tambayar ka. Wannan shine karshen bidiyon namu, mu kasance da ku a bidiyo na gaba. Kada ku manta idan bidiyon ya burge ku ka danna masa alamar like, don hakan yana ƙara quality bidiyo YouTube su ga yana da amfani sai ya shiga sauran jama'a. Ok, to muna godiya da kasancewar ku da Jabiri TV, mu kasance da ku a bidiyo na gaba.